السلام عليكم. عمو عليك السلام. دالي. عمو عليك السلام. هبا دالي. ها. هبا. الجوابة. منا لبيا. لبيا لو. يا جدا. الحمد لله. أي سؤال نكى من مدام تهيك لا نتمنى. كسر لنا كى. كان أنا فهم ينزام تبي. ينزام تمنى. أما كشيء دور بقى لا يزاك سامي يا. سلام عليكم. عمو عليكم السلام. سلام كلي. بركة الله. رزقنا شاطري. إيه والله دام جيك أسوا. دام جيك أسواني. Zanji, zansuyo shinkafa, zansuyo madara. Ka san tunda dauki albashin nan. Nace da shi ya biyo mu je duk abin da zan siya mu je in suyo yanzu nan kan kudin su ba. Salama. Ma dalla, wadan Allah wata kasuwa kake zuwa su kai ki ne. Gadangamau kasuwa gadangamau. Ka ce shi sa mu ta kanta mai girki. Ko ta dafa mu mana shinkafa, hit ta kube kamar tuwo. Haba dan girman Allah. Waye ki daga wannan guri? Gashi nan daga baya ba. Haba Muhammadu. Ka rinje kai shi kasuwar Gabas. Kuna shiga kasuwar Gabas. Da ka tambaya ka ce a nuna maka shagon Muhammad Sidi. Muhammad Sidi. Kaga shinkafa mai tambarin dalko. Sabulun wanki. Menos. Hakin shayi. Man girki. Duk abin da kake bukata na ainihin yau da gobe amfani a cikin gida. Na bukata yau da gobe. Akwai a nan gurin. To yanzu kai, ashe ni cuta ta kake yi. Sai in je in kai ni in suyo shinkafa a dafa ta ta jangaɗe ta ruwa. Ka ta ba mun faɗa da matata. Wani lokacin shinkafar ma ka ji tsakuwa ne a cikinta. Ta ni yadda za a suyo a can sai ka ganta ta yi ruwa ta narke. To ko ina da ini. Dan Allah ka zo mu je in kai ka shagon Muhammad Sidi. Duk irin shinkafa da kake bukata musamman ta kamfanin tarko ba fasalin kayan da zaka nema a gurin babu duk abubuwan da na bukata ne wanda uwar gida ce amfani da shi kayan girki ka duk abin da ka sani akwai a gurin amma da Allah akwai sauki da rahusa wai abin da nake so da kai idan ka sayo bari ai aboki gare ku eh aboki da ni to ka tambayi bari aboki yana ya sani ya san komai ku to dai mu ji dan Allah zan dage ani ba za ku bar ni ba zo mu je alhamdulillah mu je shikenan ma ina mazauna garin Agadez albushurunku idan har kuna bukatar kayan masarufi kamar shinkafa man girki menos taliya da maka sabulun wanka da sabulun wanki hakin shayi kowane iri to mazagarzaya kasuwar Gabas kana shiga tambayi shagon Muhammad Sidi daga aiki da cikawa kayan masarufi cikin sauki da rangwame sai a shagon Muhammad Sidi wanda yake kasuwar Gabas a garin Agadez sai kun zo